So wannan bidiyon na ga muku wani hanyar da zaka fara samun kuɗi a wayanka na hannu ba tare da ka saka ko sisin ka ba, wanda aiki da ka yi ana biyan ka a cikin wannan site ɗin da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. A wanda simple aiki da ka musu a cikin wannan website ɗin su kuma da suna biyan ka, wanda ayyukan sun haɗa da iya baka wani kamfani da su iya haɗa wani za su iya bada test ɗin app ɗin su, za su ce kai testing ɗinsa ka gaya wannan app ɗin yake, ko kuma ka yi ansa wasu questions da ama na survey kenan. Za ka ansa questions, idan ka ansa question ɗin su kuma da a biya ka da dai sauran irin wayannan tax ɗin ƙananu simple question, ko kuma a ce ka yi bidiyo ka yi recording da kanka ko ka yi bidiyo ka ɗaura su kuma za su biya ka, wanda duka mai na faɗa muku duka wannan ayyukan ƙananan ayyuka ne duka da ka yi a cikin wannan website ɗin a biya ka. So abinda kake da bukata shine wayanka sai kuma internet connection wato data a cikin wayanka. To da ba ta da ɓata lokaci babban fara bidiyon su, amma kafin nan kar ku manta da subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon sannan ku yi share ɗinsa. So abu na farko da zaka fara yi idan ka zo interface ɗinsa, wanda akwai link da nan ajiye muku na wannan website ɗin za ku gani, wanda zan faɗa muku sunan wannan website ɗin amma a tsakiyar bidiyon na a wani waje daga cikin wannan bidiyon. So da ka tsaya kallon wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kar ka fara ka je ka danna link ɗin ka register daga baya kuma ka zo kana tambaya na da kai kaza da kai kaza. So kun gane, so da ka tsaya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. So bayan ka shigo wannan interface ɗin wannan ɗin kamar da kuke gani kamar haka, su ga nan wajen da aka saka register and log in ɗin nan, su da ka danna a kansa. So kafin nan zaka iya duba wannan ɗin shi wannan website ɗin, zaka iya dubawa gashi nan a ƙasa duk wani abubuwan da suka kun gani ma gashi nan, ko kai recording da dai sauransu dai. So yanzu bari mu shiga cikin bidiyon dai sai ku gani, bari mu yi wannan. So zaka zo ga nan log in ga register, so yake kai wannan ne, so zaka danna wajen da aka saka register ne. So bayan ka danna wajen da aka saka register gashi nan for customer and Clickworker, so zaka zaɓi na biyu nan for Clickworkers. Bayan ka danna zai kawo ka wannan interface ɗin kamar da kuke gani. So gashi nan ana wajen da aka saka gender ɗinka, so male, nan title, sunan title ɗin zaka iya sa wannan ɗinka, so ni let's say bana sa sunan kamfani na Consulted. So nan da ka sa name ɗinka, so wannan username, nan da ka saka password, nan kai confirming na password ɗin. So yanzu bana saka bla bla bla, amma ko bana jera. So kun gane, so bayan ka saka zaka danna continue. Oh sorry, ba zai yi ba, has been taken. So wannan ɗina, so na canja. Bana saka abu wannan kawai, so let's say bana sa so kun gani, so just kawai na sa shi ne. So nan ma so let me continue. So bayan ka continue, so a nan wajen kamar da kuke gani dan da aka saka zip code, wanda bai san wannan ɗinsu ba za ka yi zuwa ka duba zip code ɗinku a online, ka zaɓi kuma wani gari kake, ko ka saka sunan gari, ka saka zip code da su nuna maka da zip code ɗinku. nan da aka saka language ɗinka, so bari mu sa English, UK or USA. Okay, so gashi nan dai, nan da aka saka date of birth ɗinka. So bayan ka saka nan zaka danna dole he wannan ɗinka and legal age, so aka clicking nan I have read, amma kai ticking ɗinsa.
so ka tabbata dai ka cika duk wani wannan ɗinka. So bayan ka cika zai kai ka step 3, shi ma'anan za ga abubuwan da za ka wannan. So ni kasancewa yanzu ba account zan sake creating ba, akwai account ɗin da na yi creating already. So ni zan shiga kan wancan account ɗin ku gani. So amma kana cikewa zai kai ka step 3. Idan ya kai ka step 3 su ma da gani duk simple abu ne da a sa maka information ɗin gani. So da gani na san ba dai ba ku wuyan wannan ba. So ni ba na yi back saboda wani so na sake creating wani account. So don zo na sign in na shiga kan account ɗina. So bayan na shigo kamar haka gashi nan suna ce mun za su tura mun confirmation ta waya na. So yanzu abin da za a yi bari mu koma ta waya kawai. So bayan na ji na yi confirming saboda sun tura mun ta wannan ne ta cikin app ɗinsu na waya. So kamar yadda ba wai lallai sai a system baka ku gani ina amfani da wannan. So zaka iya, akwai app ɗinsu ma wanda zaka iya ɗauko shi a wayanka. So kamar yadda kuke gani wannan muka ga wajen balance ina gashi nan na da 0.07 hero wanda wani sobe ne na amsa yanzu na samu 0.07 hero din nan. So kamar yadda kuke gani ana wajen gashi nan aka ce wannan ga wata offer na ana wajen aka ce download an app and take some videos. Gashi nan idan ka yi download na wannan app din da ka shiga da gani ka ɗauko bidiyo gashi nan da ka samu bonus din 2.5 hero. Oh yes, and now 7.1 hero a minti 10. Idan ka amsa wannan job din zaka yi making 7.5 hero. So ga kuma bonus din 2.5 kuma aka haɗa kuɗin da wannan. But amma masu iPhone ne wannan so bai din. So ga wani idan muka zo na wajen available jobs din nan su ma kamar da kuke gani gashi nan iPhone owners your mission await bonus. So shine wancan wanda na nuna muku nan. So gashi nan zaka yi download na app ne kai taking wasu videos. Ga wannan kuma app testing kamar yadda na faɗa muku nan ga app testing nan gashi nan da karanta abin da suke so da ka nemi reference ɗinka, 12 veteran authentication application da dai sauransu. Da aka karanta gani za ga kuma bonus ɗin nawa za ka samu idan ka yi wannan job ɗin. Kamar yadda na gaya muku ga wannan sun ce 7.50 hero for job idan ka yi wannan aikin. So masu wayan iPhone ne su dama na faɗa muku ba lallai sai da wannan ba. So ga su nan dai na testing ne, app testing ne. Wasu kamfani ne suke yin app ya su bayar a musu testing kun gani. Za su baka da ka shiga kai testing na wannan app din su sai ka faɗa musu feedback ɗinka. So kun gani ga nan kuma aka ce video creation, upload 3 short videos to your train and authentication application desktop. So kun gani wannan app ne da ka yi wannan kaman guda wannan short videos da ka ɗauka kaman guda 3 kai uploading dai sauransu dai. So wannan kuma ga wani sobe nan wanda shi kuma tambayoyi da ta maka gashi na rather star in a movie or TV series. So gashi nan zaka yi selecting movie or TV series dai wanda kake so. Sobe ne da ka amsa tambayoyi idan ka amsa su kuma na su biya ka. So kun gani apps jobs nan ga wayannan din na app ne gashi nan photo capturing. So da ka ɗauki hoto ne show your baby child. So gashi nan idan ka ɗauki hoton yarinya jarirai kawai za ka samu 2 cent wanda bari mu shiga wannan ku gani. So gashi nan idan ka shigo a nan wajen da su baka ƙarin bayani game da abin da ake so kai nan. So da ka iya zuwa kamar da kuke gani a nan a description na wannan aikin za su faɗa maka gashi nan da karanta abin da suke so ka yi. Bayan ka gama karantawa za ka yi apply wanda kamar yadda na gaya muku ba lallai sai da wannan ba. Za ka iya amfani da wayanka wajen yin duka wayannan ayyukan. Da waya za ka yi amfani wanda akwai app din su saboda da na shiga mata nan sannan da na yi verify ta cikin app din su suka tura min da verify. So kun gane. So haka da ka iya zuwa ka dudduba da ka duba jobs nan gashi nan wurin da aka saka available jobs nan ga job history ayyukan da ka yi
So a nan ga inda aka saka payment detail din nan, su za ka zo kansa da inda da ka setting da ka na cire kuɗin ka. So a wajen da ka sa add payment, so bayan ka wannan gashi na ta Pioneer za ka na withdraw na kuɗin ka ta cikin Pioneer account. So za ka iya zuwa ka buɗe Pioneer account ta cikin su da kana cire kuɗin ka. Already kuɗin ka kana kaiwa 20 euro za ka cire shi, kun gane, kana kai 20 euro za ka cire shi. Sannan da ka iya zuwa profile ɗin ka yi wasu, saboda bayan ka create account ɗin da ka zo cikin profile ɗinka akwai abubuwan da za ka sassaita, wanda in baka saita su a wannan ba da ka zo ka ɗan sassaita ka duba su ka gani. Da nan wajen jobs nan da gani, ga wajen invite nan za ka yi inviting na friends ɗinka. So kun gane, wanda duk mutum ɗayan ka gaita da ka samu wani commission. So a nan dai ana yawan posting na jobs ɗin da yawa, to duk wanda ka zo ka gani in ka ga za ka iya participating a cikinsa. So wayannan ga available jobs nan ga sunan dai da yawa dai. Akwai na survey wanda za ka amsa tambayoyi, ga na testing app da dai sauransu. da duk wanda kake da interest a kansa za ka iya zuwa kai clicking ka fara yi. Wannan na survey ne, kamar da na faɗa muku, tambayoyi ne da a taimaka kana amsawa, wanda finally za ka, bayan ka kammala amsa wanda su biya ka, wanda kamar yadda nuna muku gashi na samu 0.07 euro, wanda wani survey ne na amsa dudu bai wuce mintuna 3 ba na yin sa, ina gama amsa already kuɗi na ya hau, ba wani problem ko wannan su haka. Za ka ga duk wasu jobs. To ba tare da wannan ma'anar bidiyon na mai zo ƙarshe. Don ku ji wannan bidiyo kai kuma da like ma wannan bidiyon, sannan ku share su domin yan uwa da wasu amfana. Idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani za ku rubuta min a comment section na farko, a comment section na wannan bidiyon. Haka kuma idan kuna so muku bidiyo akan da za ku buɗe Pioneer account, ko idan ka je comment ka rubuta min Pioneer. Sannan kar ku manta da akwai link na Telegram channel ɗinmu a description na wannan bidiyon, ku danna ku join na Telegram channel ɗinmu domin samun update akai-akai. Thank you.